jama'a barka mu sake dawowa wannan cikato dangane da hutu da muka tafi na rabin lokaci. Idan za ku tuna na Khadija ta kai Warqa ibn Nawfal wato gurin ta kai manzo Allah wajen Warqa ibn Nawfal dan ya ba su labari akan me ya faru. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me kake gani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari yace ga abin da nake gani, ina ganin kaza ina ganin kaza ina ganin kaza. To shine sai Warqa yake ce da manzo Allah hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa. Wannan shine an-namus. An-namus abin da ake nufi da shi shine sahibu sir, ma'abocin sirri a yarensu a wancan lokaci. Ai wannan wanda kake gani shine ma'abocin sirri da aka saukarwa annabi Musa, yana nufin mala'ika ne da ya sauka wa annabi Musa da yake kawo masa wahayi. Ya laitani fiha jaza'an, a wata riwayar ya laitani kuntu fiha jaza'an, ina ma da ina da sauran karfi na, laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka, ina ma ya Muhammadu lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka ina nan a raye, ina ma in taimaka maka, ina ma ina sauran karfi na in taimaka ma. Annabi ya ce a wa mukhrijiyahum, yanzu mutanen makkan yan uwana dangina za su fitar da ni daga garin makka. Warqa ya ce yau ai babu wani mutumin da zai zo da irin abin da ka zo da shi na alkhairi illa udiya, face sai an yi gaba da shi. Duk wanda ya zo da alherin da ka zo da shi to tabbas za a yi gaba da shi. lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya. Annabi yana mamaki ce yanzu mutanen nawa na garin namu mutanen makka yanzu ni fitar da ni za su yi daga makka, yani ya ta'ajjab, shay'un gharib jiddan jiddan, wani abu ne ba kwarai da gaske yin shi yanzu da a garin namu za a fitar da ni. Warqa ce tab wa in yudrikni yawmuka ansuruka nasran mu'azzara, in dai ranar da za su yi maka wannan za su fitar da kai ya riske ni to in Allah sa da zan taimake ka taimako mai karfi. Amma na Warqa bai gushe ba, shikenan Allah ya masa rasuwa, kuma Allah ma ya dauke wahayin. A lokacin aka dauki lokaci mai tsawo ba a yin wahayi, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisin a babu bad'il wahyi, haka Muslim ma ya ruwaito shi. Allah ya kara musu rahama da jin kai. A dunkule a nan gurin a ƙarshe ina so mu gane cewa na Khadija da ta kai shi, kun ga abin da wannan malami ya faɗa. Me yasa aka kai shi wajen Warqa ibn Nawfal? Ba boka bane, don kar wani ya ce an kai shi wajen boka. A'a, malami ne masani mai ilimi a wancan lokacin, ya karanta littafan da suka gabata, kuma dattijo ne ya goge da rayuwa, watakila iya fuskantar wani abin da su ba su fuskanta ba. Shi yasa suka je neman ƙarin bayani a kai. Ashe wannan yana nuna mana muhimmancin idan mutum wani abu ya rikice masa to ya je wajen wanda yake gaba da shi sai nemi ƙarin bayani a kai. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi, ku nemi ilimi, ku tambaya ma'abuta ilimi in ba ku sani ba. Wa shifa'ul ayyi su'al, wanda bai sani ba maganin ciwonsa shine ya tambaya. Amma mutum ya zauna ya takabbar, ya tabaktar, yana nuna isa, yana faɗi, yana kumbura, baya zuwa ya tambaya. In abin duniya ne zai je ya tambaya, in harkar kasuwanci ne zai je tambaya, idan neman aure ne zai je tambaya, in neman kwangila ne zai je tambaya, idan neman siyasa ne, neman matsayi ne zai je tambaya, amma ba zai tambaya akan addini ba, ya takabbar. Waɗannan malaman yaushe ma suka karatu da Allah, yaushe da Allah suna ta abin da kawo mutane rikici, na kawo mutane tashi hankali. Subhanallah al'azim. Ya takabbar la yas'al, yana girman kai saboda matsayin da yake da shi ko saboda daraja da ya ga yana da ita, saboda ɗan kuɗi da yake hannunsa aka bashi ajiya ko riko kafin Allah ya karɓa kayan shi, ba zai tambaya ba. To ku duba manzon Allah ɗin gurungum aka ɗauke shi aka yi shi aka yi tambaya. Sannan kuma daga nan ne malamai suke cewa wannan Warqa ibn Nawfal din suka ce ai sahabi ne ma, wasu malamai suka ce sahabi ne, ai yayi imani ma da annabi. Saboda me? Cewa idan Allah ya kai ni lokacin da Allah ya turo ka, ranar ka, kwanakinka da Allah ya turo ka, ni kuma zan taimake ka. Me yake nufi? Zan yi imani da kai. To kuma Allah bai kai shi wannan lokacin ba sai ya rasu.
to shi yasa aka ce cikin adalcin ubangiji Allah zai sanya cikin me cikin sahabbai, saboda me laqiyan nabi sallallahu alaihi wa sallama wa amana bihi law yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama law hadara waqtahu, da ya halarci lokacinsa. wannan yana daga cikin fawaid ilmiyya al-fawaid al-fiqhiyya al-mustanbata min hadhihi al-qissa at-tayyiba, wanda fa'idoji masu ilimi na ilimi da zamu iya amfanuwa da su a cikin wannan ainihin wato kissa din. Sannan kuma da ƙarshe ya nuna mana cewa ashe fa duk wanda ya zo da gaskiya za a yi gaba da shi, wanda ya zo da ainihin alheri za a yi fada da shi. Ya jama'a mu fahimci wani abu, ɗabi'ar ɗan adam al'insanu aduwwu ma jahilahu, galiban ɗan adam abokin gaba ne ga abin da yake ya jahilce shi. Idan mutum bai san abu ba yana fada da shi, gaskiya yawanci takan zo mutane ba su santa ba sai su ta yaƙi da ita, sai su ta fada da ita. Da yawa ana samun mutane za su ta fada da gaskiya, kuma wannan albishir ne ga masu da'awa da aka sa su a gaba, albishir ne ga masu da'awa da ake tona musu rami, albishir ne ga masu da'awa da ake halakar da su, ake kokarin kashe su, ake ɗaure su, ake tuzartar da su, ake jifansu da maganganu da kalmomi marasa daɗi. Albishir ne gare su cewa ai babu wani wanda zai zo da irin abin da manzon Allah ya zo da shi face sai an yi masa gaba. To wani zai zo ya ce ne wai zai zo yana kira akan gaskiya ba a zage shi ba, zai zo yana kira akan gaskiya ba a dangware masa fuska ba, zai zo yana kiran akan gaskiya ba a rubuce-rubuce a kansa ba, ana so a kore ka. Ka duba annabi kansa aka ce sai da aka fitar da shi, annabi yana mamaki ya ta'ajjabe shi, awa mukhrijiyahum, yanzu mutanen nawa fitar da ni za su yi. Kenan malam ba mamaki jama'ar da kake karantawa su wulakanta ka wata rana, ba mamaki mutanen garinka su kore ka a garinka, ba mamaki jama'ar garinka su wulakanta ka. Wani bawan Allah ya yi karatu ya yi ilimi a jami'ar musulunci ta Madina, ya koma ƙasarsu yana da'awa yana kira zuwa ga tauhidi da kaɗai ta Allah. Da ya koma ƙauyensu garinsu shi kaɗai yake kira akan tauhidi ɗin nan, don duk mutanen ba su fahimta ba, suna bautar gumaka, suna bautar suna bautar kabirrika, suna shirka, suna kiran wani Allah, suna tsafe-tsafe. Ya kama wa'azi da ƙarshe dai mutanen nan suka ce su ba su yarda da addinin da wannan mutum ya zo da shi ba. Ya jawo ƙur'ani, ya jawo hadisi, ya yi bayanin maganganun malamai, amma ina suka yi ta faɗa da shi da iyayensa da 'yan uwansa da danginsa. Suka kama shi da shi da matarsa, suka masa shegen duka, suka kama gidansa, suka ƙone gidan ƙurmus gaba ɗaya, suka tattare shi, suka ce fita ya bar garin. Ya fita ya bar garin, ya tafi wani wuri ƙauye a daji can, ya je ya zauna. Su da kan suka yi nadama, suka ce gaskiya abin da suka yi wannan abin ba daidai ba ne. Yaya mutumin nan ɗan garin nan ne, ba baƙo ba ne, ba zuwaye ba, aka yi masa wannan wulakanci, aka tozarta shi, a je a dawo da shi. Aka je aka ce za a dawo da shi, aka ba shi haƙuri, ka dawo za mu gina maka gidanka, abin da muka ba daidai ba ne. Kaga irin abin da aka yi wa Jurayj, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa, haka shi ma aka yi wannan bawan Allah. Ya yi haƙuri tun da mai da'awa ne, ya yi haƙuri ya dawo, aka gyara masa wurin zamansa, ya koma da iyalinsa, ya ci gaba da da'awarsa. Suka gina masa masallaci, masallacin da suka kona ko gurin da suka kona ko gurin da suka hana shi karatu suka gina masa da kansu. Sai da ya zamanto gabaki ɗaya garin nan sun gane tauhidi, sun gane hanya ta kwarai. So ashe ya kamata mu fahimta cewa duk wanda ya zo da hanya ta kwarai to zai gamu da gaba da ƙiyayya daga ainihin wato mabiya. Abu na gaba ya ku yan uwana, cikin abubuwan da suka faru a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, a shekara ta 10 daga turo annabi sallallahu alaihi wa sallama, shekara ta 10 daga turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zan yi bayanin akwai abubuwan da suke shekaru ne na turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma shekaru na hijira, albi'isa da kuma alhijira. Mahaifin wato a dan uwan mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa rasuwa shine Abu Talib, ammun nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ya rasu a shekara ta 10 a watan Ramadana, shekara ta 10 daga turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku lura da wannan, duba mahaifin wato dan uwan mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam, mu duba matsayinsa a wurin annabi sallallahu alaihi sallama. Duk da cewa bai samu musulunci ba, Allah bai masa arziki ya samu musulunta ba, amma Allah madaukin sarki ya kaddara masa mutuwa a watan Ramadana, lokacin tun kafin a turo annabi sallallahu alaihi sallama, kafin ma a farlanta
Ramadan din kenan. To Allah madaukin sarki ya kaddara masa mutuwa wannan. Bayani dangane da wannan bawan Allah wato baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib dan uwa yake ga baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, kuma shine mahaifin Aliyu, shi yasa ake ce da shi Ali ibn Abi Talib, shine mahaifin Ja'far, shi yasa ake ce da shi Ja'far ibn Abi Talib, shi yasa shine mahaifin Aqilu, shine ake ce da shi Ali Aqilu ibn Abi Talib. Dan uwa yake ga baban manzon Allah da su Hamza da sauransu. To ya nuna wa manzon Allah kauna kwarai da gaske. A cikin yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya rike manzon Allah riko irin yadda Abu Talib ya masa. Ya fifita manzon Allah akan ƴaƴansa, ya faranta wa Annabi, ya kare wa manzon Allah duk rashin kirki da kafirai da Qurayshawa suke masa. Babu abu na kyautayi da mutunci da biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya so manzon Allah iya so, ya kaunaci manzon Allah iya kauna. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaunace shi kuma ya yi kokarin shigar masa da musulunci, amma Allah bai bashi dama na ya karbi wannan musulunci ba. To yana da kyau mu fahimta, saboda akwai waɗanda suke yadawa suna cewa ai Abu Talib ai musulmi ne, ai Abu Talib ya musulunta, ai kaza sauransu. Za mu zo cikin magana da za mu faɗa insha Allah ta'ala mu kawo nassi karara hadisi da ya nuna cewa wannan bawan Allah fa bai musulunta ba, dan shi musuluncin nan Allah ne ke ba da shi kuma bai ba shi ba. So za mu dakata anan saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.